To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ni ne Alhaji Yusuf mai gida mai kawo muku shirin gidan jarida. To, kamar yadda kuka sani, satin da za mu shiga akwai manya-manyan wasa da muke kawo muku. Kamar yadda kuka sani, wannan karin ma za ku ji su kamar haka. Liverpool vs Liverpool, inda kuma PSG vs Premier, inda Qatar za su buga wasansu tare da club ɗin wato Ban Mali, su kuma Ittihad vs Falwaya. Wannan karin ne ba su da muka kawo ba su da yawa. To abin da aka zafi shine akwai inda kuma aka buga babban wasan nan a stadium ɗin Sani Abacha da ke jihar Kano.